A yadda zamaninmu ya canza a yanzu, yadda kafofi da manhajojin sada zumunta suka zama mahaɗin rayuwa a gare mu, ya zama wasu daga cikinmu kamar wajibi yin amfani da manhajojin irin su Facebook, Instagram, WhatsApp, Tartil da su TikTok. Alaƙantuwar rayuwarmu da waɗannan manhajoji ya saka siyan data ko na ce MB data ya zama mana dole kamar siyan abinci. Wannan dalili ya saka Samaha Multipurpose Services Limited suke muku tallan data ta kowanne layi. Kuna zaɓar tsarin da kuke so daga cikin wannan jadawalin, kawai sai ku kira mu a wannan layin 0706790180 ko kuma 0816180746. Data mahaɗin rayuwa.